to da haka ni shawara ta gwamnati ne ta kiyayi fushin waɗannan matasan. Sai shawara ta ga su masu zanga-zanga. Shawara ta ga masu zanga-zanga shine su yi coordinating kansu. Su yi coordinating kansu, su haɗa muryoyinsu, su faɗa wa gwamnati matsalarsu da yaren da za ta ji. Wane irin yare? Duk yaren da za ta ji. Idan sun je gidan rediyo sun faɗa an za ta ji, fine. In sun yi posting a Facebook in za ta ji, fine. In sai sun fito sun yi zanga-zanga, fine. In sai sun rufe filayen jirage da majalisa, so be it. Barista kamar kana ba su dama kenan? Suna da wannan dama? Na rufe jiragen sama da kai ambata? Idan suna da shi ko ba su da shi, gwamnati ma ba ta da damar kuntatawa mabiyanta. So idan mutum biyu suka agreement, in ɗaya ya karya ta, ina ga ɗaya ma zai iya karyawa domin ya sa ɗayan ya dawo a dawo da dai. Misali kai ne kai sa hannu da kai da ɗan kwangila zai kawo maka tirela ɗaya ta siminti. Sai kawo maka rabin tirela. Rashin kawowa rabin tirelan nan zai lalata wani